Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da tashar Arewa Play TV wacce ta saba kawo muku ingantattun labarai. To yau ma dai muna tafe da albishir da kuma taya murna zuwa ga masoya kuma magoya bayan sananne kuma fitaccen mawaƙin Hausan nan, wato Umar M Sharif, inda ya kafa wani tarihi a Kannywood wanda ba a taɓa samun wani mutum wanda ya kafa shi ba tun farkon kafa masana'antar. Umar M Sharif ya saya private jet, ko kuma in ce muku jirgin sama na hawa, wanda shine mutum na farko a cikin mawaƙa da aktoci maza da mata na Kannywood wanda ya fara mallakan jirgin hawa, ma'ana private jet a turance. Wasu da dama suna raɗin cewa shin ko menene gaskiyar lamari game da wannan siyan jirgi, ko kuma dai masoyan Umar M Sharif ne suke yayata haka domin ɗaga darajar mai gidansu, inda mu kuma muke shaida muku cewa wannan magana gaskiya ce, kasancewar wannan shine hoton jirgin da Umar M Sharif ya siya. Wannan kuma wasu daga cikin jaruman Kannywood ne da suke taya shi murna a bisa siyan jirgin da ya yi, suke ɗorawa a shafukansu na sada zumunta kamar Instagram, Twitter, Facebook da ma sauransu. Ga dai daga cikin hotunan da ake taya Umar M Sharif murna, ga su nan dai kamar yadda kuka gani. Hakan ma kaɗai ya isa ya tabbatar da mai kallo cewa wannan magana gaskiya ce, domin kuwa da a ce raɗi ne da jaruman Kannywood ba za su dinga ɗorawa a shafukansu na sada zumunta suna yi wa wannan mawaƙi murna ba. To Umar M Sharif sai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, kuma Allah ya tsare, Allah kuma ya taimaka. An ce dai idan layi na ja to wai na baya ma zai samu, ma'ana mu ma za mu sai namu jirgin nan zuwa gaba. Mun gode. Kar ku manta wajen yin subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun ingantattun bidiyoyi a duk lokacin da muka ɗora. Muna godiya.